Assalamu alaikum, to barkanku da warhaka. So ga yanayin yadda mutum zai yi quiz admission da OKX suka fitar da wadda suke son kowa ya yi shi. Kowa ya yi wannan. A ƙasan bidiyon nan zan saka link ɗin da mutum zai bi ya yi downloading ɗin app ɗin ya fara. Kar ku manta yana da buƙatan wato ainihin likings naku, sharing da kuma comment akan wato ainihin bidiyoyin da nake yi. So yadda mutum zai yi shine in ya bi wannan link ɗin da dan ajiye ɗin, sai mutum sai ya zo zai kawo shi kan cikin opera na shi kamar haka, sai ya downloading idan na downloading. Bayan ya danna downloading ya soke akan wayan shi, sai ya bude. To a nan wurin akwai option biyu. Na farko shine kai sign up, na biyu kuma kai import. To shi wannan import ɗin gaskiya mun fi ba da shawarin a yi shi, domin duka bayananka na testnet da kai na OpenEx a MetaMask shine za su saka maka shi. To in kuma za ka yi sign up ne, za ka yi amfani da email ne wadda ka bude Satoshi app naka da shi ne za ka yi amfani da sign up din nan, sai ka saka shi, ka saka wato ainihin password naka. To mu za mu yi amfani da import din nan ne. In mutum ya danna za su tambaye shi wannan passphrase nashi na MetaMask, yana sakawa zai bude maka pejin ka kamar haka. To ga bayanan mu na testnet wadda muke a MetaMask gashi nan sun sako mana kayan mu nan. So abin da ya saura za mu yi shine za mu da lalleka mu ga options din daga features din da suka saka. Bari mu duba wannan features din na farkon nan. Wannan gashi nan bangaren sa airdrop ne, wannan kuma faucet, wannan swap. Sai ka danna wannan faucet din, kana dannawa zaka zo. Yanzu wannan shine KYC da muka yi na MetaMask kwanakin baya, shine a nan wurin gashi nan kun ga mun tsallake. To in kuma mutum ya ce ba zai amfani da passphrase nashi ya yi importing ya bude wannan abun ba, to in ya zo nan wurin dole sai yayi. Amma in mutum kai tsaye saka ne, kun ga dama mutum yayi riga da yayi wancan, mun tsallake, sai mu tafi. Sai mu zo wannan bangaren swap nan, sai mu danna swap. Muna zuwa wurin swap, abinda ake so a nan wurin, wannan tukin na OEX din ana son ka samu ko kwaya ɗaya ne. A takaice kai swapping na USDT ka samu ko kwaya ɗayan sa. Yadda zaka yi kuma shine USDT ka a sama, wannan kuma a ƙasa. So ga coins din nan kun gan su guda biyu, wannan ana son ka samu guda biyu yadda kuka gani anan, wannan ka samu guda ɗaya. Yadda zaka yi kuma shine kawai gashi nan anan ka zamto ka saka USDT ka sama, coins inda kake son zaka yi swapping nashi anan, sai ka yi swapping. Kana swapping ka gama gaba daya, zaka zo ka samu ga ɗaya nan ga biyu nan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi shi. To mutum yana yi ya gama, ya tabbatar da ya yi swapping coins nashi guda haka, sai ya danna nan. Sai mu dawo bangaren trade nan, wannan na biyu kenan. Ga bangaren kasuwa nan inda mutum zai yi swapping coins nashi OpenEx naka wato OEX, zaka yi swapping nashi zuwa dala, ko zaka siya ko zaka sayar. Ga yanayin yadda abun yake. So abinda zamu yi, sai mu tafi gundarin zuwa abunmu, wato ainihin bayanin mu shine mission. Muna danna kan mission zai bude mana, gashi nan akwai mission guda 4 anan. To na farko shine Twitter, sai mu danna kan Twitter. Yana budewa zai tambaye mu username namu na Twitter, sai mu saka. Mutum ya saka username nashi na Twitter, yana sakawa zai nuna maka page na gaba. To a nan wurin abinda mutum zai yi shine zai copy wannan link din. Gashi nan abinda suke so mutum ya copy wannan bayanan, mutum zai copy. Yana copying sa, sai minimizing, sai tafi cikin Twitter handle nashi. Yana zuwa Twitter handle, sai ka je kai posting. To yadda ake posting kuma dama kowa ya sani a Twitter, sai ma baka sani ba gashi nan sai ka danna kan plus din nan, yana budewa gashi nan sai ka danna post. Yana budewa sai kai posting wannan link din da kai copy a cikin wanda muka baro yanzu nan kenan. Mutum yana posting nashi, bayan ya gama posting ya tabbatar da ya posting nashi, sai ya je sai ya hau kan posting din da wato ainihin Twitter handle nashi kamar haka. In ka hau kai zaka danna kan shi, in ya bude maka sai ka zo sai ka danna kan nan. Mutum yana dannawa, ya bude mishi sai ka danna copy, sai kai copy. Kana copy sai ka koma cikin app naka na OpenEx. Muna koma cikin app din zai dawo da mu inda muke dazu, sai wannan abin da muke copy sai mu sashi ana. Muna sakawa a kasan nan zai nuna mana mu yi submitting, sai mu yi submitting. Muna submitting shikenan mun gama wannan mission din, sai mu koma baya. An gama wato ainihin mission X, sai mu tafi mission T. Wato wannan T din Telegram kenan. So sai mu shiga shi ma cikin shi. Muna shiga za su ba mu wannan abun, sai mu yi copy shi. Muna copy sa sai mu tafi cikin Telegram. Dama akwai handle nasu akan Telegram, mun riga da mun yi following nasu. So mutum sai ya tafi, ga yanayin OpenEx din, ga network nasu na Telegram, sai mutum sai ya bude. Bayan mutum ya copy wancan abun, yana budewa sai ya zo sai ya shiga cikin wannan general din nan. Kana shiga cikin general, sai kai pasting wannan address din da kai copy. Kun ga gashi nan mutane sai pasting nasu suke. Kana pasting na Telegram naka, dama su riga sun yi confirming na wannan naka. To abinda zaka yi kawai sai ka koma baya, ka koma cikin app naka na OpenEx. Kana dawowa a nan wurin za su tambaye ka, wannan page kenan da muka yi copy wannan abu, za su tambaye ka saka username naka na Telegram. Wancan muka ce username na Twitter handle, wannan kuma username na Telegram. Kana sakawa za su tambaye ka, za su baka damar da ka yi submit. Kana yin submit shikenan sai ka koma baya. Ka gama da mission T, mun gama da wannan kenan. Sai mu shiga mission Z. To mission Z kana dannawa
zai buɗe maka cewa ka riga da kayi. Wannan shine asalin testnet KYC testnet da muka yi na kwanakin baya cikin MetaMask. Shine amfanin import na wannan na wato ainihin passphrase namu. Ya riga da ya mana editing nashi, bamu da matsala, mu riga da mun yi passing. Amma kuma in mutum bai ba fa, wannan tambayoyi ne da suka mana kwanakin baya wadda muka yi na testnet da muka yi nan, su ne za a maka su a nan wurin mutum ya amsa su kafin nan ya submit. In kuma dama mutum ya riga da yayi, zai nuna maka cewa ka riga da kai passing. Don kai passing sai ka danna baya sai ka dawo. So sai ka dawo, yanzu mun riga da mun gama da guda uku, sai saura mission L. Muna shiga mission L din nan zai bude mana. To kun ga farkon bidiyo da ma na ce muku mutum ya kamata ya yi swapping na wannan coins ya samu guda biyu, OEX ne ya samu ko guda ɗaya ne. To kun ga gashi nan in ka danna submitting ga abin da zai nuna maka, zai ce maka at least hold one OEX. Suna buƙatan at least ka samu OEX ko da kwaya ɗaya ne. Ina fata mun tafi fahimta. Sannan wannan ka samu ko guda biyu ne. To amfanin wannan swapping da muka yi na farkon bidiyon mu kenan. Dama ka riga da kai swapping naka, coins naka yana kai, kana zuwa abin da za ka yi submit ne. Kana submit kuma shi kenan zai kawo ka. In ma mutum bai yi swapping daga farkon bidiyon ba, abin da za ka yi a nan wurin shine mutum zai danna kan wannan USDT sa. Yana danna kan USDT zai bude mishi. So in ya bude maka sai ka zo sai ka danna kan swapping nan. Kana danna swap zai dawo da kai page na ɗazuwar da na nuna muku nan. To sai mutum sai ya yi swapping wannan coins in nashi, ya yi swapping USDT sa zuwa wannan kenan. USDT kun gani kwaya 0.5 ne ma, amma gashi ya bamu kwaya daya. To kuma guda nawa ne da at least dai ana son mutum ya samu ko kwaya ɗaya ne na OEX na. Wancan shi kuma nace a samu guda biyu. Yawa ga sunan nan a nan wurin coins ga sunan. Wannan a samu guda biyu, wannan a samu guda OEX a samu guda ɗaya, wannan guda biyu. Kuma ya fi haka ma ba matsala, amma dai at least a kankancin shi kenan. So mutum yana gamawa sai ka yi submitting. Kana submitting shi kenan, ka riga da ka gama da su, za su nuna maka kai passing, ka yi komai. So ya riga da ya kare, sai ka jira zuwa mainnet nasu insha Allah. So yadda ake yi kenan. Sai ku mana likings, kuma ku share na videos nan saboda su reach sauran mutane. Sannan a yi comment in mutum sabon zuwa ne, kuma da Allah ya mana danna mana subscribe a wannan channel namu na Web3 Era. Sannan mu haɗu da ku a wato ainihin section na comments ga masu tambaya ko kuma masu neman ƙarin bayani.